Lokacin damina ya zo, lokacin da ƙasa ke yin kore, amfanin gona ke ƙara girma kuma rayuwa ke samun sabon armashi a ƙauyuka. Ga manoma, damina lokaci ne na sa ran kyakkyawar rayuwa da kuma albarka a cikinta, domin gonaki suna sake rayuwa matuƙa fiye da lokacin da ba damina ba. Amma idan ba a yi taka tsantsan ba, damina na iya kawo matsaloli kamar ambaliyar ruwa, rushewar gidaje da yaɗuwar cututtuka a ƙauyuka da ma birane. Ɗaya daga cikin matakan kariya shine tsaftace magudanan ruwa da tabbatar da cewa babu shara ko ƙazanta da ke toshe hanyoyin da ruwa ke gudana. Haka kuma ya kamata al'umma su yi duba na tsanaki a daidai wannan gabar domin gyara gidajensu don gujewa lalacewarsu sakamakon yawaitar ruwan sama. A kiyaye tsafta, a kuma lura da abubuwan da al'umma ke mu'amala da su ta hanyar cin abinci domin rage yaduwar cututtuka. Idan muka ɗauki matakan kariya, damina za ta kasance lokaci mai albarka da ci gaba ga al'ummarmu.